al'ummar duniya, al'ummar musulmi, ga mu ɗauki tare da wannan sirri. Ina ɗan kasuwan da ke neman ya ringa tara jama'a a gurin shi, ko kuma ɗan siyasan da ke neman jama'a a gurin shi su zo gurin shi. To ɗan uwa, za mu baka wannan sirri. Ɗan uwa, za ka samu kaucin ɗaurawa ranar Lahadi, za ka samu kaucin ɗaurawa. Amma idan ka je Sakkota, idan aka hau saman, za ka karanta ijaja ƙafa 3 sai ka tsinko ta. Ɗan uwa, sai ka je da wanda ya faɗo ƙasa ba amfani da shi. A saman za a samu abin zubawa a zuba shi. To ɗan uwa, sai ka dawo da shi gida. Idan ka dawo da shi gida, sai ka shanya sha inuwa. Sai ka samu goro, farin goro za ka samu guda 7. Za ka ɓara shi, dama yana da ɓari, to za ka raba shi biyu. Idan ka raba shi biyu, wanda yake kan hannun damanka da shi za ka yi amfani, wanda ke hannun hagunka za ka ije shi gefe ɗaya. Idan ka gama, shi wanda ke hannun hagun naka za ka je ka samu tsohuwa ko tsoho mai cin goro, ka ɗauki wannan ka bada sadaka. Shi kuma wannan za ka zo ka samu turmi da wannan kaucin ɗaurawa da ka samu. Turmin ba za ka bar shi a ƙasa ba, za ka ɗaga shi akan ƙasan, ka ɗaura shi akan wani abu, sai ka ɗaura ko wannan kaucin ka zuba a ciki, sai ka ɗauki wannan goron ka zuba a ciki. Ɗan uwa, ka dake shi. Idan ka dake shi, daki na hayaƙi ya da kulukui, saboda za ka ringa ɗiba kana wanka da shi, da ka fito kuma sai ka ringa hayaƙa jikinka da shi. Wallahi ɗan uwa, za ka ga jama'a. Kar ka mance da lakin da sharing, mun baka shi alfarman annabi sallallahu alaihi wasallam. Assalamu alaikum.